ka isa Allah ya tsina tunda uwa ta haife ni ba taba ganin irin wannan abu a kasa ba kai ka isa kai fara uba ka san Allah billahi lazuwar rahmanu in zaka zama aljani ma a gurin nan na ba kudin nan Allah ya tsina amma ƙarya ne kaga na bar maka jahimu ta ci ko ba ni za ka cire ba ko me zaka Allah ban bar ma kudin nan saki in ka isa Allah ya tsina assalamu alaikum ka isa jahimu ta ci ba bayan Allah ya da girman kuna faɗa haka wai faru kudi na gani bawan Allah tunda uwa ta haife ni ban taba ganin irin kudin nan a kasa ba sai yau kudi na gani aka fita nan zan dauka ya riga wuf ya dako su ba suka ce da musa ko akan kudin kuke wannan abu saboda Allah nawa ne kudin da kuke faɗa 1000 ce yanzu kai akan 1000 kuke wannan abu ban masa 1000 ni ina da wata 1000 sai in baka akwai kai da gida ni fa da kake gari na ba dan Daudu bane ba aban maka na buje Ibola na kai ma wani ba muje dan dambare ni kuma dai kuma dan iska ne ni dan wannan ka akan 1000 za ta kare ban masa 1000 ni ina da wata 1000 sai in baka shikenan ni na hakura haba da ya isa ka no na da gidata kai tumar uba ake akan 1000 ta ma suke rigima wallahi kai More TV, danna mana subscribe kana sai ku danna ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗaura bidiyo za ku gani.